Ku danna subscribe kamar haka domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kana, sannan ku je ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku akan kari da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. To jama'a assalamu alaikum, ga labaran da dimi su. Wasu 'yan bindiga sun tara titi da rana sun sace fasinjoji ta mota a Katsina. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da wasu fasinjoji a hanyar Katsina ranar Lahadi. Rahotanni sun bayyana cewa an yi awon gaba da matafiya 15 da rana tsaka jiya. Jami'an tsaro sun musanya adadin da aka bada, sun ce har an ceto wasu mutane. Katsina Post ta ce akalla fasinjoji 15 da suke tafiya a wata mota mai lamba KZR 345ZT aka yi awon gaba da su a karamar hukumar Safana a jihar Katsina. Jaridar ta bayyana cewa wannan mummunan lamari ya auku ne a hanyar tsakiyar Ummadau da ke garin Safana a jiya ranar Lahadi 11 ga watan Afrilu 2021. Ana zargin cewa miyagun 'yan bindiga ne suka auka waɗannan fasinjoji suka yi garkuwa da su, amma jami'an tsaro sun fara gano wasu daga cikinsu a jeji. Wata majiya ta shaida wa jaridar cewa wasu gungun mutane kusan 20 ɗauke da mugayen makamai suka tarwata katuwar motar J5 da ta ɗauko fasinjojin. Wanda ya san abin da ya faru ya sanar da manema labarai cewa fasinjojin sun fito ne daga kasuwar Jibiya da ke shiyar arewacin jihar akan iyaka da Nijar. Malam Ali Rumawa ya ba da labari cewa yayin da 'yan bindigan suka hango wannan mota sai suka shiga buɗe wuta ta ko'ina domin su firgita 'yan cikin motar, kamar yadda Ali Rumawa ya bayyana ɗazu. Ƙiri-ƙiri waɗannan 'yan bindiga suka ɗauke kimanin mutane 15 daga cikin fasinjoji 18 da suke cikin motar ta J5. Mai magana a madadin 'yan sandan jihar Katsina, Gambo Isa, ya tabbatar da aukuwar wannan lamari. Ya ce dakarun jami'an tsaro sun fara ceto wasu fasinjojin. Fasinjoji 9 ne ba 15 ba. Abin da ya faru shine jiya Lahadi na kimanin karfe 3:30 na rana. 'Yan bindiga suka sace mutum 9 a motar J5 mai lamba KZR 345ZT. Ya ce bayan abin ya faru, DPO ya jagoranci dakarun Operation Fubada sun shiga jejin, sun iya ceto mutane 4 daga cikin fasinjojin, saura 5 suna tsare. Kwanakin baya kun samu labarin cewa wani samame da 'yan bindiga suka kai a Katsina an salwantar da rayukan wasu jami'ai 16 daga cikin sojojin Najeriya. Daga cikin dakarun da suka riga mu gidan gaskiya a ƙaramar hukumar Jibiya har da wani babban jami'in da ya kai matsayin manjo, kaftin da kuma laftana.